Ibrahim Ibrahim ne da Prince Al-Amin, youngest producer on the beat. soyayya ta fi kuɗi, na kuɗi shine makura, kuɗi ya fi soyayya guri na so shine makura. Ka tsaya ka gane dukan manufata, kuda soyayyar ce in babu kudi za ka wahalta, kana so kai kyauta in babu da me za ka yi mata, kuma 'yan matan yanzu burinsa a zogunsu da mota, idan ba ka da kudi wata ma ba za ta kula ka ba. Soyayya ta fi kuɗi tabbas ni a tunanina, silar soyayya ne aka samu umma da abbana, ko iyanan ni na tsaya kasan soyayya min rana, sannan na yi budurwa wadda ta nuna min kauna, ta so ni don Allah badan kuɗi ko suna ba. Kayo magana mai ma'ana amma ka sani, su 'yan matan baya sun yi daban da na zamani, domin na yi budurwa kullum a waya ta kira ni, tana nuna min so har ta raɗa min suna honi, da ta gane ban da kuɗi sai ta gujen bana aune ba. A cikin soyayyar ka da alamar kai mata burga ne, ko farkon soyayyar ku ka nuna mata moni ne, shi yasa ta guje ka da ta gane kai mai karya ne, kuma takin da ka ganni a yanzu silata masoya ne, ko da an ɓatar rai ba za su bar ni na koka ba. Ta karya ba ita ce daidai canjin ra'ayi, kawaye ne suka sa dukkan halinta ta yi sauyi, yau su ce mata ga anko gasar kare da ke yayi, ni kummar shi na kuɗi ya sa komai ba na iya yi, ka gane da kuɗi ba za ta ɗauki zigar su ba. Duk sanda kayo dace ka samu budurwa nutsatsiya, me yin so don Allah ita ce za ta yi so da gaskiya, ba ta hangen nera saboda kyawun halayya, sannan ne za ka fahimci mene daɗin soyayya, to anan ne za ka gane kuɗi bai kai soyayya ba. Kati ɗaukar wanka in babu kuɗi baka da dama, shi daɗin soyayya ya zarce zaki na zuma, shi kummar shi na kuɗi a so matsala ce mai girma, ni ko da kuɗi ko babu mai so na zan mata hidima, ta ya za ka yi hidima in babu kuɗi su ne ragama, zan ɗebe mata kewa ba za na bar ta koka ba.